wato mai suna abu namu amma ba shine taken karatun da zan yi ba dai a gidan jagoran alqur'ani na jihar Kano gaba daya wanda shi ma da bakin sa ya furta yace yana dan sha'awar risala a rannan din GB rallah da za a je a taba karatu a cari jazaki in Allah ya yarda akwai daurin aure kuma ga wanda yake ganin zai halarci lokutan guda biyu karfe 11 na rana in Allah ya yarda a gidan shi malai dirri jazaki din ko dai ka halarci daurin aure da karatu duka ko kuma ka halarci karatu za a taba abin da ya sauka shi ma in Allah ya yarda jibul lahadi rana lamis idan Allah ya yarda muna da karatu a gidan mai unguwar gera gidan su malam adamu rana alhamis kuma in Allah ya yarda a ranar alhamis din kuma akwai masaffa da aka ce a sanar inji malam muhammadu nan wanda muke kira mai almajirai na masallaci za a yi masaffa wanda ya sai yana da 60 ranar alhamis din za a yi masaffa shi au juma ce masaffa ko daurin aure ne alhamis to alhamis shi ma wa'azi kenan a can PRP gidan su washe gari juma daura aure kuma a yi masaffa a nan masallaci na jikin premier to dai Qur'anin ne sannan rana ta gobe idan Allah da kuma an sake gayyata motar risalar dai a cikin binnin katsina na dai mace kobar ko marusa ko sauri dai a cikin dai binnin katsina idan Allah da wannan sune karatuttuka in Allah ya amince wanda za a gabatar na alqur'ani a wannan sati mai shigowa to wannan aya da muka kwana a kai wani dan balaguro ne wanda ba a so a ce kai za ka yi gara a ce kai za a je wa balagura kana ka'ilin kenan ko ala ba'ilu minhum inni kana li qarin yaqulu innaka la min al musaddiqin a idha mitna wa kunna turaban wa idha maninna la madinun qala hal antum mutta'liun fatala bar'ahu bi sawa'il jahim kajin da za a leko ka gano mala awalu insha Allah balaguran dai ina sa rai ni ne zan je kala qa'ilun minhum me fada daga cikin su zai fada wani mai magana qa'ilun ismun munakkar la ya'rifuhu illa man anzala hadhihi al-aya yawa kada ce maka su malan najari ne kala qa'ilun minhum wani mai magana daga cikin su zai ce a a inni kana li qarinu aiko a duniya ina da amini na kudda kud to an yi hisabi yana aljanna hankali ya kwanta ya ajanin fashi kamar da hankalin wasu ya kwanta jibu ba za a yi ba to shi ma hankalin sa ya kwanta kaga dole ya tuna ya qulu a innaka la min al musaddiqina yace mai wai a duniya yana bashi labari yanzu kai ma kana daga cikin masu gaskata alqur'ani da shi za a yi addini in ka ji musaddiqina fa to qur'ani ne masu gaskata qur'ani har ma wai a duniya yana bashi shawara ai za kunna yana bashi haka yake wai ne mai nasiha ai za mitina yanzu kai ka yadda idan mun muto kunna turaban mun zamanto kuma turbaya wa izaman kasusuwa sun lalace a inna la mabusuna wai mu din a haka za a tada mu la madinuna ne ashe wai mu din a haka la madinuna za a yi mana sakamako kai ka yadda mutun ya mutu kuma a tada shi a ce akwai wani sakamako kaga mumini ya samu aboki fasiki kenan kala yace a lokacin tunda bai ganshi a aljanna ba ka san da ka lalubi mutun ka duba sama da kafa da kasa ake cewa ka gama yawo cikin aljanna ba ga dogo ba to ka san inda za a je ka ganshi yana can wani gurin alaice hal antum mudalliuna ko za ku je ku raka ni kaji balaguro mara dadi mu je mu leka mu gani ina za mu samu shi faddala Allah ce za a bashi dama ya leka bara'ahu fi sawa'il jahimi zai gano shi kuma a tsakiyar wuta shi yasa idan abokin da yace zai raba ka da alqur'ani ba makiyi a duniya irin wannan aboki duk mai baka shawara ka nisanci alqur'ani ya baka shawara to ka nisanci gidan rahama kuma dan babu wata rahama irin qur'ani sai ce qala tallahi hadaran tsuwa ma kuma yace tallahi in kitta haka yake ko qala tallahi in kitta la turidin walaula ni'matu rabbi la kuntu min al-muhdarin
abamana hanu bimajjitin illa mautatana lule wa manahanu bimuhazzabin inna hadha lahu wala fawzul azim kaji zai ce masa tallahi na rantsa da Allah in kitta saura qiris la turdin ka halakar da ni nima wanda yake ce maka ka bi qur'ani baka san annabi yoi me rage kuma yace walau la ni'matu rabbi kaji shi fa yana wuta ina yi ta magana ba ko ne fa je ne mai lacca ba dan ni'imar ubangiji na bala kuntu minal muhbarina da na zama to cikin wanda za a tattaro a wannan gida yau gashi afa ma na hanu bi mayyitina mu ba masu mutuwa bane ka san ko a duniya aka ce in ka kai shekara 50 ba za a ƙara maka tsufa ba za ka tsaya haka ba za ka mutu ba kuma da takan nan wadda gobe yau za ka ce ta yi taki gobe ku shirya jibi ku yi fada to ko da haka za a baka dadi za ka ji in dai ba za a mutu ba to ai ta fama da rigimar masara da taruhu da tumatir din in dai ba za a mutu ba to karshen ni'ima a lahira rashin mutuwa an ba da garanti maganar ka tsaya kana tunanin wane ya mutu a zo jana'iza a nan gidan duniya ake can ba a jana'iza illa wanda ya shiga wancan gidan ya shiga na cikin wutar ba mutuwa zai ba wayatihil mautu ne min kulli makanin wa ma huwa bimayyitin wa min wara'ihi kuma azabun galil yace zai fito hutu Allah yace to nan ma wata azaba ce kuma kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha kajifa tare da bakin ciki illa mautatan alula sai mutuwan mu ta farko kaje ne masalacca shi ma na wutar ba mutuwa zai ba kai ma da kaje ziyara daga aljanna ba mutuwa za kai ba wa ma nahnu bi mu'azzabina gashi mu muna aljanna ba azabtar da mu za a yi ba yace kai ai kuwa Allah yace a wajen mai hankali inna haza lallai kam wannan sakamakon lahu wal fawzul azim shine sakamako mai girma duk yadda hayaniyar duniya za ta zo ayi hakuri da ita za ta wuce yawa duk yadda tsangwamar duniya za ta zo fasibiru ku yi ta hakuri abin zai wuce amma na lahira baya wucewa duk wanda aka danka a lahira musifar sa ba ta wuce amma musifar mai musifa tana wucewa a duniya sai ce Allah ya ce to ga dai shawara li misli haza fali amali alamilun adhalika khairun nuzula nam shajaratu zaqum inna ja'alnaha fitnatan lizalimin innaha shajaratun takhruju bi asli aljahim طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون كاجا الله يتي لمثل هذا سبو دائرون ونن تانجي فليعمل الآملون لن ينجي أحد من عمله كما أنتي با وند أيكن سزيت الله كدشي شي كما الله يتي limisli haza saboda irin wannan tanaji da ne na aljanna falli ya amalil amiluna ma'aikatan qur'ani su ci gaba da aiki dan ba a samun waccan gurin sai da aiki azalika khairun yanzu a sa ka a gurin da ba mutuwa ba tashin hankali shine mafi alkhairin nuzulan masauki am shajaratuz zaqumi ko bishiyan nan da Allah ya wa suna zaqum wato banda Allah kai ka san duk duniya da aljanunku da na kirkinku da waliyanku da ƴan iskan duniya duka ba wanda ya isa ya shuka iri a cikin wuta kuma bishiya ta fito ta girma kaji ma inda ma ba ruwa ma kaji Allah kuma yanzu zai maka misalin da a duniya an taba yin haka ayan na nan ƙasa insha Allah jira Qur'ani sai ce inna ja'alnaha fitna abinda yasa muka tsiran musu da ita a cikin wuta kai ma kaga kana da taka bishiyar fa a gidan aljanna ta kayan marmari to sai Allah ya ce su ma haka ja'alnaha muka kirkiran musu ita fitnatan ta zama azaba lizalimi ga azalimi ai azalimi ya kai azalimi Allah ya halice ka yayi maka komai ya saukar da littafin ka rika sukan littafin Allah ai azalimi ko ya kai azalimi innaha shajaratun Allah ya ce wata irin bishiya ce a duniya ba ku da ita ta kharuju fi asalil jahimi tana fitowa a tsakiyar wuta dal uha ka san duk abin da Allah ya yi misali da shi a cikin wuta to tashin hankalinsa ya isa kaga kana cikin wutar sai ce dal uha fire ka san a duk duniya ɗabi'a ta dan adam duk bishiyar
akwai mai hankali kusa ko dal uha Allah yace fure ko huda duk bishiyar da tai huda ko fure a duniya tana da ban sha'awa da burgewa sai Allah yace to wannan bishiyar da zamu tsoro da ita a wutaka annahu ru'usu shiyadini kamar kawunan aljanu haka furan zai rika baka tsoro to kai kan aljanin ma baka taba ganin wani iri bane sai ka je can ka ga shi a can a walu fa innahum Allah yace su waɗannan la'akiluna minha dolan su ne masu cin wannan bishiyar ne kuma kasancin famaliuna min halbuduna ba za su iya cika ciki a ce sun koshi sun tsaya ba yanzu da Allah ya jarrabe ka da wata muguwa walsa abinci na wadatar da kai tun a duniya duk abin da kaga Allah yayi akwai manuniya in yace zai zartar da rayuwarka haka kai ta ci ba za ka tsaya ba an gama sinadari ne a jikin ka kawai Allah zai dakatar sinadarin da zai baka dama ka koshin da Allah ya dakatar da shi wallahi sai dai a dinga cewa an aje mai masaki ya cinye ya ce aljanu gare ba wani aljani baka san Allah bane akwai mana to ko yanzu Alhaji wani dogon abinda zai ci wani gajeren zai ci ne ko ya gani a ran ma ai anan din ma anan ya gani saboda sinadarin da zai bayar a zuba da yawa din ba irin na gajere bane shi yasa in Allah ya ce zai abu a duniya ma sai maka san ful din abin kaga tabbas summa inna lahum alayha la shawban ko summa inna lahum alayha la shawban min hamim summa inna marji'ahum la ila al-jahim innahum alfawabahum dallin fahum ala asirihim yuhra'un walaqad dalla qablahum aksaru al-awwalin walaqad arsalna fihim munzirin fanzur kayfa kana aqibatul munzirin yace summa bayan kuma anci kuma an kikoshi inna lahum alaiha akan wannan abin da suke ci la shauban akwai wani sirki min hamimin na tafasashen ruwa kasa a duniya in ruwa ya tafasa duk jarin taka ba za ka iya shan sa ba in kaga kana sha mai dumi ne irin shayi amma haba alaji dumin ma in yayi kaji kana ce da mai shayin ƙara daga min shi sosai to kar ka manta za ka sha shi dole a jahannama in baka bi qur'ani ba summa inna marji'ahum kuma lalle Allah ya ce makomarsu la ilal jahimi tana nan dai wannan cikin wutar duk inda za a zagaye a za kai dazu ne aya ma tace kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha min gammin min gammin ba kullama aradu an yakhruju minha min gammin uidu fiha bakin ciki yayi bakin ciki kana ji kana ga yanzu ko gidan person din duniya kai saka gudo balle na Allah innahum Allah yace suna nan ciki alfau sun tarar da aba a iyayensu balli na batattun nan sun tar da su ciki kaga labari ya baci babanka yayi fada da qur'ani kai ma ka biyo kai fada da qur'ani ka tar da baba a can wannan tararwar ba ta kyau ba an samu matsala fahum ala asarihim su ma za su biyo gurbin su ki da so yuhura una suna gaggawa dole sai sun je gurin ka san shi matsalar yanzu idan Allah ya kada ka yace ba za ka tsaya ba ko cikin wuta ce da ya cire wani sinadari a jikinka sai ka shiga me yasa ake samun matsala ta hankali sinadarin ake cire kana ganin mutum yayi tattafiya a daji ba zai dawo ba da bai farfadiya ma da an cire wani sinadarin ko a bakin wuta yake fada ta zai shi fadan Allah kawai bai san Allah bane ba ce za a yi wai za ka tirje ba ni dai wutan nan sai dai a daukan a jefa ƙarya kake yi ba Allah bane wallahi kai da kanka za ka taka kafa ka shiga to ka taba ji an ce za a tangaza yan wuta sun toge mala'ika ya jifa da wani sai ka shiga dole ne ai shi yasa yace wala kadar sanna fihi munz wala kad balla na tsalake aya Allah yace haqiqa balla qablahum aksarul awwalina mafi yawancin waɗanda suke na farko sun batar da na gabanin su wala kadar sanna fihi munzirina mun aiko musu masu gargadi matsalar sun yi fada kuma da masu gargadin Allah ba zai saka wuta ba sai ya ce ga littafin sa ka karyata duk wanda ha gani a wuta to ya karyata qur'ani ne amma in dai baka karyata qur'ani ba wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi yace fanzur kai bincike ka gani mana kaifa kana aqibatul munzarina na ba yace munzi nan kuma yace munza ya ka duba ga yadda ƙarshen waɗanda ake wa gargadi suna ki yake karewa babu wanda ke gamawa lafiya duk wanda ha gani yana wani ƴan tsalle-tsalle har yana ganin yana da suka akan littafin Allah
irin na dazu da mallam awali ya turo min jama'a irin na dazu yake cewa zindiki shine ke bari sai maduhu yayi ya sharuwa waye yace a bari zuwa wannan lokacin a sharuwa to waye zindiki waye zindiki kuma dan an ce dole sai an zauna an yi mukabala kuma sai ka hauka ce ka rika gaya wa Allah irin wannan to hankalin kai kwanta yanzu an ce ba za a yi ba yanzu nan ka duba fa ka gani ga wata mutuna amma ya dawo kuma kan Allah yana zagin Allah ba ma fara ta balle a gama dan Allah ka kalli wannan zindiki fa munafiki ne mu Abu Hari da Muslim muka ga cewa ga yadda za a sha ruwa amma zindikan duniya haka bai ke fada ba zindikan duniya sai duhu yayi kai jama'a mutanen nan fa dole Allah ya saukar da bala'i akan su wallahi dole Allah ya saukar magana wai ai a yanzu an wuce zagin sahabbai da annabi Allah ma ka ji shi yau to sai dai jinkirin Allah amma ba a rasa bayin nagarki illa ibadallahin illa ibadallahil muklasin walaqad na'dina nuhum falani'mal mujibun wa najaynahu wa lahu min al-karbil adhim to kun ji dai Allah ya ce di yadda duniya za ta lalace di yadda musifin kungiyoyi za su yi bala'i a duniya akwai wanda Allah ya ware illa ibadallahil mukhlasin waɗannan kan yadda ƙarshen su zai zama mara kyau sai Allah ya ce to banda masu yi wa Allah ibada al mukhlasin wata aya ta ce al mukhlasin al mukhlasin bisigatul mabani lil majhul ko waɗanda su dama an tsarkake su to yanzu idan qur'ani bai tsarkake dan adam ba me zai tsarkake shi ka kalli karatun da kyau yace walaqad anzal walaqad nadana nuhun haqiqa Allah yace annabi nuhu yayi mana addu'a ya roke mu amma kuma tunda mutumin kirki ne falani imal mujibuna madalla da masu amsa masa bukata kai ma an bude maka kofa wanda jainahu mun tsallakar da shi daga bala'in makiya musulunci wa ahlahu da jama'ar da suka yi imani da shi minal karbil azim daga bakin ciki mai girma a ce mutum ya shekara 950 yana wa'azi amma kullun bala'i ake masa kai ka san akwai baiwa ma da Allah ya masa ka kawar da hawan jini kai in kai 50 din ma an ne maka kai kake gani yaje ka ji wani ya fada kwata ana jan baki yace waje an nazuriyatahu ko ولعلنا ذريتهم الباقين وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين كاجيتي وجعلنا ذريته kaji duk an halakar da mutanen nasa sai jama'ar sa ɗan kaɗan fa ma amana ma'ahu illa qalilu yace to muka maida wannan zuriyar tasa humul baqina to di yadda za a yi a duniya duk kankantar masu kankanta in suna bisa littafin Allah sai an bar su kada ma yawa ya rude ka dama kai ka san ayoyin yawa wa inna kaseeran minan nasi la mu'minina aka ce kaji waje an nazuriyatahumul baqina dole ne ko ka ki ko ka so mutanen kirki sai Allah ya basu a doran kasa kuma su zame maka azaba wata rakana alaifil akirina mun bar masa kalmar yabo daga nan har mutanen karshe to jama'a ga wani karatu anan rawahu bukhari rawahu muslim in an je lahira kuna neman ceto za ku fara zuwa wajen annabi nuhu nuhu yace ni ma ta kaina nake ban san yadda Allah zai dani ba kuma aya sai ta ce salamun ala nuhin fil alamina babu aya da ta ce salamun ala bukhari babu aya fa amma ka kalli wannan karatu sai aka ce za ku diba ku je wajen nuhu nuhu yace bai san yadda zai ba shi ma dalili ai yayi wa Allah ba daidai ba yayi addu'a an halakar da duniya duka ko babu karatun an halakar da duniya fa wallahi babu shi babu shi to yau da Allah wani zance za salamun amincin Allah
ya tabbata ba shakku ala nuhin game da annabi nuhu fil alamin a cikin halittar duniya duka to wannan shi ake shakka to yanzu ku kun diba kun je wajensa ya ce shi ma ha ba jama'a da Allah wannan irin karatu ne wannan kuma sai ce to ba nuhu ba ku ji da kyau inna kazalika najzil muhsinina haka muke saka wa mutanen kirki in sun yi aiki su ma Allah ba zai tozarta su ba wancan amincin zai hau kansu innahu kaji labari daki daki yadda lamarin yake shi nuhu min ibadinal mu'minina yana daga cikin bayanmu masu imani yau ga nuhu can ya rasa yadda zai yi a lahira nan kuma Allah ya tabbata yana cikin masu imani dan Allah karatun ta karatu ne to ba nuhu ba sai yace yauma la yukuzillahu nabiyya wallazina amanu wallazina amanu duka annabawa ne to kun ji wai nuhu a ruɗa gashi ta fagen kiyama nan kuma Allah ya yabe shi innahu min ibadinal mu'minina la yahzunuhumul faza'ul akbar kuma qur'ani sai dole he ka ci kasa wallahi annabi nuhu ba abin da zai samu ranar kiyama ba zai taya cikin birgici ba balle ku je neman taimako ce ba zai iya ba wannan labarin ba daga Allah yake ba daga annabi yake ba summa agarakan al-akarina daga baya muka dilmiyar da na farkon saura ku kuma in kun yi fada da littafin laifin da suka yi Allah ya dilmiyar da su kawai karyata littafin Allah ne sai ce wa inna min shi'atihi la ibrahim idh ja'a rabbuhu bi qalbin salim idh qala li abihi wa qawmihi madha ta'budun أَيُبْكَنَا لِهَتَنْ دُونَ اللَّهِ تُرِيدُونَ فَمَا ظَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ فَنَذَرَ نَذَرَةً بِالنُّجُومِ فَقَالَ إِنِّي سَقِيمٌ فَتَوَلَّوْا عَنْهُ مُدْبِرِينَ فَرَادَ إِلَى آلِهَتِهِمْ فَقَالَ أَلَا تَأْكُلُونَ مَا لَكُمْ لَا تَنْطِقُونَ فراد عليهم وضربا باليمين فكزولاري كسا إبراهيم دنا وإن من شيئته للي من شيئته daga cikin mabiyan Nuhu la Ibrahim akwai annabi Ibrahim yasa addini tunda Allah ya yi shi gadan shi ake yi da Ibrahim yazo shi ma annabi Muhammad yazo da Qur'ani sai ya ce summa auhayna ilayka anittabi'i millata Ibrahim hanifa amma su dauka gaba daya inda kwakwalwar su ta rude su dauka suke sai da annabi yazo aka fara sallah aka fara zakka aka fara azumi duk ayoyin nan fa ya ayyuhal ladzina amanu ya ayyuhal ladzina amanu fa akan azumi ya aka ce ne jama'a kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min ba'dikum to da me a fasara kake mana mun ba dukun kuma yanzu nan ne fa suke yanzu nan ne fa ake kwance zanai a kasuwa har suke gane cewa ashe tsirara suke sai ce iz jaa rabbahu a lokacin shi yasa nan da an samu ta kwa da kace to kaga ai kai da kake zargin wata kungiya to wa inna min shi atihi kuma to ai da cewa ba ta taimin shi a ta aliba kuma shi a tana nufin mabiyin abu kai mabiyin me shi ne karatun da ake so a fito da shi a wurin mabiyin abu iz jaa rabbahu biqalbin a lokacin annabi Ibrahim ya zo wa mahaliccinsa da zuciya salimin lafiyayya haka ma yake dai an ce shi ma annabi Ibrahim din a lahira da kunyi kansa zai ce shi ma ta baci yayi wa Allah ƙarya yana nan a rubuce bi kalbin salim ka kalli karatun nan fa ya koma wa Allah lahira bi kalbin salimi kuma a tashi kiyama ya rasa yadda zai yi me kake tabbatar wa Allah kenan zalunci zalunci ake tabbatar wa Allah kenan karatun fa akan kalma daya idan ka bi shi kaga yadda qur'ani yake masa uwatsi mala abin zai baka mamaki qala ne iz qala li abihi a lokacin yake ce da babansa wa qaumihi da jama'arsa ma za ta abuduna to an zo gurin kenan yace to wannan wai menene kuma kuke wa ibadan nan ne sai ce a ifkan aliha kirkirarrin alloli na ƙarya dunallahi ba Allah ba turiduna kuke so ku bautawa yanzu in kun je lahira fa ma zannukum bi rabbil alamin
menene zaton ku game da shi mahaliccin duniya duk yanzu da Allah naji ka zo duniya ka caccaki qur'ani bai iya sallah ba bai iya zakka ba bai iya haji ba sai Allah ya tsaye da kai ranar kiyama gaban sa ya ce ya qur'ani ka ce da Allah qur'anin da ya kasa nuna sallah to tunda ka bada a duniya me zai hana ka bada gaban Allah kaji shi Ibrahim yana tsorace musu yace yanzu ku me zaton ku gaban Allah kai yanzu me zaton ka gaban Allah aje lahira gaban Allah kace qur'anin bai nuna kaza ba hadarin nawa ya girma to Ibrahim da ya ga harkar babba ce fa nazara ba kallon ida ba sai bincike nazaratan wani irin bincike fin nujumi game da taurari faqala yace inni saqim saqimun zan maka dungu a gurin maradun qalbiyan jasadiyan akhlaqiyan yawa ba sai ka kwanta rashe da shi a gado ba yace inni saqimun yace ina cikin damuwa fatawallau anhu dama dabi'ar dan adam kenan a duk duniya ba abin da dan adam yafi yawata waye da ƙaryatawa irin abin da Allah ya ci kuma wannan karatun haka yake in ka ji duniya sun rode da suka da zagi da ƙarya da bala'i to ce musu kai Allah ne ya ce amma idan ka kamo sunan kwado da larabci kace qalar bidda'u kwado ya ce idan ka ki fasara ce Allahu akbar ai malan yau wani hadisi ya kawo na malan ribda'u bai gane ba bai gane ba na malan kwado to ba zai ƙaryata ba amma in ka ce Allah ya ce a cikin suratul nisa'i ce to ai mu mun san irin ku ba yau ba gara ka ce mai kwadan can ya fada ya kwado Allah ji gwanin tsalle ka san ba haushe ma ta mai hankali ke gane dan gishin kwado a to to haka labarin dan adam yake ba bako bane wai Allah ya fada su je su musu wallahi ba bakon abu bane ai ai na wannan abun ai ya daina kuma yanzu kawai abin da ya kamata ka basu da Allah su yi musu su ƙaryata to su jira su wa Allah izgilanci lokaci na zuwa sai ya ce menene fatawallahu anhu sai suka yi masa tawaye kai ma in kana so ka ga tawaye na ƙarshe ka ce Allah ne ya ce wallahi na za ka ga tawaye mudibiri na kuma suka bashi baya kai suka ce haba to shi kuma da ya ga haka to jama'a sun tarwatse yana wa'azi ku kalli wani karatu a nan ya zo ya ce Allah ne ya ce kaza ku bar wannan abin da ba Allah ya ce ba duk sun taro zai sun bar shi shi kuma sai ya ce to barin aiki da hikima faraga alaihim rababan faraga alaihim rababan ko na tsalke aya ne faraga ila alihatihim sai ya zagaya wajen allolin ya ce to barin nuna musu wata faqala ya je ya zauna yana ce musu ya ce musu alata kuluna wai yanzu ku ba kwa cin abinci ne to gunki me zai ce ma kamar kai ne ka je wajen kauri ka ce wai kai yau ka karya kuwa kai babban malamin ka ne a ciki ko ya kamata ka tambaye ka kariya zai bada amsar nan shi yasa gumakan yace wai bakwaci ne malakum la tantiqu ne ji shiru kenan yace me yasa bakwa magana ne ashe kaga ba wai maganar gumakan ne ba kai da bagunkin ba mai hankali ake so a fito ma da wani abu yace to tunda dai waɗannan abubuwan basu ma san nazo ba basu ji me nake ba faraga alaihim rabb kaga yanzu ka je kasa yanzu kun san karatun da yake ku lura da ƙarshen ayat faraga alaihim rabban bil yamin sai ya afka musu da sara da hannun damarsa fa qabalu ilaihi suna ganin yana saran alloli sai suka fuskanto shi ya zifuna suna barabari a ka kalli wani karatu a nan gurin to yanzu ga Allah an sara wai Allah nan Allah ne sai zauna a sare shi ba zai rama ba wannan wa'azi ne lafiya lafiya wai kaji sun ga me zabi sun ga makaho to yanzu kaga sun da sun ga gafa allolin mutan ana saran su dan Allah yanzu a ce kuma Allah ya yadda a sare shi kala yace a ta'buduna matan hituna ala ta'buduna matan hitun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun qalu kunu law bunyana fa'alqu fil jahim faradu bihi kaidan waj'alnahum lasfalin to kaji karshen labarin da ka ƙaryata ƙarya ka ce ƙarya ce to za a koma kuma sai kullu makirci wallahi sai kullu makirci
da ka zo ka ce ga ƙarya sai a dawo da labarin kai ka sai a ce to yayi makirci mu yau zamanin mu sai muka tsinci kanmu a cewa ka zagi sahabi ko ka zagi annabi ko baka san annabi haka makircin zai ƙare kuma nashi baka karanta kace ga abin da yace amma ku duba fatan basira da toshewar kwakwalwa aka diba aka ce ko Fatiha malamin nan bai iya ba aka dawo aka ce larabcin ma bai iya fassara shi daidai ba sai aka dawo dan uwana wanda Hausa bata ishe shi ba sai yace to dan manzo ya tsotsi gindin ya ce ma ya tsotsi gindin Hassan wannan ai zai iya yiwa da kuma cewa akai bai karanta larabcin daidai ba dan kaso su karamin yaro aka dawo aka ce kuma mahaukaci ne to ina so maka wani karatu a nan gurin dogo ne ya hadu da mahaukaci zai wuce nan sai kama shi ya kai shi kotu alƙalin nan wa zai kalla mahaukaci to kun ji taron dangi fa akai aka kama mutum aka kai ko aka kama mahaukaci aka kai kotu yoni ai ku zan daure a mahaukaci dai ko me yayi ma dai kai ba alƙalin hauka yake ce me yayi kai da baka kaiwa alƙali mahaukaci ko alƙali sai ya ce me zai yi to me yasa ka kai mahaukaci mahaukata ne suka kai mahaukaci kotu kuma ko ni ne alƙalin wallahi zan ce to ku saki mahaukacin ku ne mahaukatan duk fa kalaman da suka yi ko da yake ba da dole ne yayi mutun ya rude dole ne basira ta bace yayi ai dole ne basira ta da zaran zuciyar na tana ta farfasa bayanan da suke sai ya kara kuma kwance zane a kasuwa kai dai ka san ba za ka zauna da mahaukaci ba amma za ka kai shi kotu wallahi ni ba taba ganin kasar da ake wa mahaukaci shari'a a kai shi kotu ba kuma a tsallake a mika wa gwamnati takarda a ce mahaukaci ne muka kawo masu takardar nan Allah kiyaye haukan ya dawo kansu to abin da ke faruwa kenan kana kare mutuncin annabin ana cewa kai ne ke kin annabin baraga alaihim kala ta bu duna matan hituna nan ya samu bakin magana kaga ai ya ga masa Allah sun kece to bari mu dawo ta wajen allolin yace yanzu da hankalinku za ku rika bauta wa matan hituna abinda ko kuka sassaka kamar yanzu kai ne ka zo min da abuka ce kaga wannan ni na rubuta shi kuma baka bi shi ba kabiri ne ce to ni kaga wannan Allah ne da ya halicci duniya sai ka ce to da ka bi shi ba ka san annabi sassaka kunnakum ma haka suke yau wallahu khalaqa to da bambanci ne wallahu khalaqakum Allah fa shi ya halitta kowa ma da abin da ta'buduna kuke ibada ta'maluna kuke aiki da shi din qalqalu suka ce to yanzu fa wannan harkar tinda ta zo haka kai labari sai qur'ani yawa tinda harkar nan ta zo haka to a kashe shi a kulle gurin a kashe a kulle su ma ka ji fa labarin Ibrahim qur'ani ke ba mu ba fa labarin ka ba ruwana da kayo a Kano tsofan labari muke baka qalibun lahu suka ce ai masa gini bunyanan wani gini na musamman fa alquhu fil jahim ku jefa shi a wuta ba wai ku jefa shi a kurkuku ba a ku dace kula kokuncin da kuka kai mahaukacin a matsayin haukan ku kurkuku su ko ce suka yi a kai wuta Allah ya ce fa radu bihi kaidan sun nuface shi da makirci kai ma yau ana nan ana nufa akwai ma makarin lail wannan har wanda baka san ana yi ba ko ma bai bayyana ba Allah zai baka kariya ai sai suka ce faja'alnahumul asfalina muka mai da su su ne kaskantattu su ne kasa Allah kamar haka abin nan yake a yau ai duk dan da kai wa sharri sai ka kaskanta wai ka boye kai abuna bace Allah ma bai san zuciyar bane wanalu aqrabu ilayhi yace me min hablil waridi to kaji karshen lamari a kulla makirci mai makircin sai ya wulakanta sai ya kaskanta ya kaskancin ma bamu ga iyakar sa ba tukunna in dai Allah za a yi wa wa qala inni zahibun indi wa qala inni zahibun ila rabbi sayadin rabbi habli min salihin fabasharnahu bi gulamin halim falamma balaga ma wasa ya qala bunayyi inni ara bil manami anni a'adhibuka fanzur ma za tare
قال يا أبت فعل ما تومر ستجدني إن شاء الله من السابرين نباري سي قرآن كنت وقال إني ذاهب كما بكنا دا مذابك ودوغو تمالكية دا النبية دا أوزائية دا شازلية توغتا إبراهيم labari sai qurani shi yasa wani gurin yace wai fa aina tazahabuna kana nufin tafiyar kafa yake yi mazhabar tafiyar kafa ake nufi da ita lokacin da muka yi taro a ofishin director SS wani babba shugaba ne a Kano ya tashi yace to mu yanzu ba za mu yarda da kwakule kwakulan litattafai ana fadin abin da suka fada ba a mazhabar malikiya za mu tsaya nan za su mutu wato abin baki kowa hold din yace ba ko a to malam malam babba yace dole muna nan mu a bangaren mu muna shirye shirye dama mu mazhabar ita aka sani duk kowa zai magana addini uwa aziza kai toyi a mazhabar malikiya na kallai zama da kasa nace Allah mai iko dan dai a gaban hukuma ake shi anan mazhabar waye bi to kun ji Ibrahim mazhaba shine ka tafi ka maida al'amarin ka wajen Allah su ko suka ce a su suna nan suna shiri a maida al'amarin wajen kai ka san shi da Qur'ani kana tafiya wacce mazhaba sai Allah ya ce to wai fa aina tazabuna Ibrahim ya ce ni zahibun ku kalli ayan nan da kyau ka je ka ƙara nazarinta ni zahibun ismul fa'il ba ce waye azhabu ba a ka'idar larabci abinda wannan kalmar take nufi in ya tafi mutuwa da rai ba zai dawo ba to tafiya kafa yayi sai ya ga maka ila harful intihai yace ni na maida komai wajen rabbi malicina kuma yace sai hadini da naje nace nazo gurin ka Allah Allah zai shiryar da ni kai kuma sai ka zabi taka mazhaban yace rabbi habli min as-salihina gani nazo Allah ina so ka bani da daga cikin mutanen irin mutanen kirki dan ana so a raka hada wannan addu'ar kaga zakariya ma haka yace lokacin da ya ga maryama yace habli min ladinka zuriyatan dayyibatan to a rika roko dai kada Allah ba ni ko na aike ne a gyara addu'ar wannan aka baka aiken ma ba za shi ba a rika gyara addu'ar dan a samu da sai yace fa basharnahu Allah ya ce mun masa albishir bi gulamin da samun dan kuma halimin mai hakuri akan addini ba an amare ba zai rama ba mai hakuri akan addini bala ma balaga ma husaya falam ma balaga ma husaya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbuka banzur ma za tare قال يا أبت فعل ما تمر ساتجد الدنيا إن شاء الله من الصابرين الدنيا با irin wannan dan wallahi da Morocco da Saudiya duk ba irin shi kasan nan ne dai na Allah suka fi yawa to wallahi babu irin shi duk duniya kuma yanzu aya za ta ga maka babu irin shi yace fala ma balaga ma ahus sa'aya yaro ya taso lokacin da ya isa dan aike aike tare da shi as-sa'i ba hina fasara maka ba ya isa dan aike aike je kanan je ka so ka zama gije ka kale yace ya bunayya ya dan karamin dana to yau fa labari ya canza inni ara ara yace ba ra'aitu ba kaga yana ta gani inni ara fil manami ina yawan gani a bacci ara fil mubari'i ne ina yawan gani a mafarki anni azbahuka ba zabahatuka ba yace kuma ina ta yanka ka ina mafarki je na yanka kai ma nayi shekaran je ma nayi azbahuka to amma ni fanzur je kai bincike ka ga ma za ta ra me kake gani kenan ka maka ce me kake gani da da gaske zai zama kale yace ya abati ka ji dan yace ya baba if almatumar je kawai ka aikata abin da aka baka umarni in dai umarni yazo an ce hakan zakai daga Allah je kai to ce dan ka duk kudin da ya tara ka kawo maka ga aiki ka san dai ba an kashi ya tara ga sai ya kawo ya to kai da kake jan bakin qur'ani ai da kace kai isu zo nan nawa ne a banke kai ce 20,000 ce da komin ita
da kaga isuhu wallahi da kaga isuhu wai wadannan yayan ne za a ce maka wai kawai ga wani aiki da za ka yi wai ka fa annabi 70 wadannan yayan wanda in Allah yayi wahayi yewa uban su wahayi annabin uban nasu annabi ne idan yace Allah yayi min wahayi in yanka ka dan kwanta zai ci gashi man za ta baka labari zai ce baba yanka ya nawa kuke da zuwa Kano irin wadannan kila dai a samu uku a Kano wato kudin ma kawai ba zai baka ba yace sa ta jirini insha Allah kaji musulmi yace da yaddar Allah zaka same ni mina sabirina cikin masu hakuri maganar duniyar ma guda nawa take ba Allah ne yace ai haka ba to da ya yadda idan Allah yace a yanka shi za a yanka sai kai dan fasiki yace maka kalakata kan Qur'ani haka ba Qur'ani kana da imanin kuwa idan fasiki yace maka ka ce Qur'ani kalakato sai ka bari ga dan da yace a yanka shi akan littafin Allah ya yadda an baka karatu saura amsa falan ma me yace falan ma salama wa tallahu liljabin wa nadai na waya ibrahim ad saddaqata ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin inna hadha lahu albala'ul mubin wa badainahu bizbihin azim wa tarakna alayhi fil akhirin wannan ƴaƴan namu yanzu a ce in yaje kasuwa ya samu 1000 ka ce to duk ran da ka samu kuɗi zo mu raba ka aje rabi ka bar rabi a haka ma wani dan ba zai yadda ba yace to ni baba adashi nake saboda haka wannan annabawan ba karamin kafirci bane kawai kana zaune wai a zo a ce maka ga aikin da za kai ka kai annabi kaza wadannan hadisan ba akwai tashin hankali a kansu akwai tashin hankali a kansu yasa nace na kakkabe wani tsohon littafi na kura a karatun cika nan na satin ne ya kamata a ce risala za a yi hadisin da baka taba jibi ma za ka ji muna da risala goban Allah da abinda muna da ita jibi gidan shugaban Qur'ani Malam Idris muna da ita in Allah da ka tsana juma'a mai zuwa cikin binni a juma'a afwa Asabas ku kalli wannan karatu na Qur'ani yace falan ma aslama su biyu da uba da da aslama sun miƙa wuya wanne ne ba mutum da ya dade shekara 20 ko da 5 yana jan baki Allah yace to yanka isuhu ko ba haka bane to isuhu ya yadda a yanka da shi ko ba ba san sunan shi ba dai uban da ya yadda zai yanka wanne ne ba wadda ta haifa fa ita ba ta ce ba za a yanka dan nan nawa ba wannan gidan mutum uku a cikin gidan nan ka gaya min dan da zai kama kafarsu a wajen Allah to kuma shine aka ce akwai aikin da za ka yi irin waɗannan sai an make 70 ina da hadisan suna da yawa sai an bige 70 irin su ma su kamo ka to yanzu uba ya mi kai yanka da wasa ne yanzu ka kiwa san kamala wani ku ne dai masu kiwon shanu ka tirke shi sallah ta kusa kawai baba yazo ya ce yanka mana sannan yau dai mu ci nama ba zai yanku ba sada da har ma ka ce bai kai darajar da ba ba falalle ka iya yanka sannan ba kuma ko kun shekara ba ku ci nama ba zai ce baba kaga yanzu sannan fa zai 300 to ba wai 100 kun bace a kawai dai sannan ya fi ka baba ya fi magana ka shine a musa kawai ba na abu ne kawai to wadannan annaba su ne zaka zo kana ana rena maka hankali a ce wai akwai aikin da zaka yi ka kamo su uba ya miƙa wuya zai yanka da ya yadda watallahu kaji fa yadda ake yankan da ake a kwantar da dabba sai da Qur'ani ya gaya ma koya ma akai kai ne baka gane karatun ba watallahu ya kwantar da shi liljabini ta kwibi ya kake wa dabbar ba gida je ka ce Qur'ani bai yi bayani ba shin bai san ana kwantarwa ta kwibi a yankan ba sai ran nan da ma sa na yi wa dabbobi ai yadda aka kwantar da dabba haka liljabini ta kwibin sa
ya kwantar zai zartar dan ma ya yadda a zartar Allah ce wa nade nahu mukai kiran sa jarabawa ce anya Ibrahima kai Ibrahim kad saddaqatar ru'ya ka gaskata mafarki ka cika namu shi yasa Allah yayi wa Ibrahim tukuici Allah yayi wa Ibrahim tukuici wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna ya wasu dogo da suka sai suka ce an ce ya tsige gashin hammata yayi kaciya yayi wane ne kajfa an jarraba Ibrahim akan wasu maganganu kalimatin fa atammahunna ya cika wannan tana daga ciki adi saddaqata ru'ya sai Allah ya ce inna kazalika mu haka nan najazil musulina muke saka mutane kirki mai aya take so ta ga maka karshe duk inda kake ganin zuciyarka na nuna ma in Allah ya ce kai kaza akwai hadari baka da imani ba wani hadari akan aikin da Allah ya saka babu shi kawai babban hadari a duniya a ce ka yanka yayanka su annabawa an jarrabe su da haka suka ga to garasi shirya da Allah su hakura da dan kai da mai ba za ka hakura da zagin fasiki ba ya kacin shi bazagin sai ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin duk wata jarrabawa ta fili wannan takai wa fadainahu sai muka fanshi shi dan da za a yanka bizibihin azimin da wannan yanka mai girma duk wanda yace ma da abun yanka ƙarya yake yi ba a ce ta ce haka ba da an ce bi mazabuhin to sai a ga rago daga sama jibril ya zo da shi cha kai bizibihin azimin hakan fake cha da kaji a ce to ai kun ga matsalar ku ba larabci wannan ma da yace da abun yanka a tafsiri shi ma irin mu ne ba larabcin mu da ba mu ce da shi ba babu amma shi ma wallahi babu bizibihin azimin yanka mai girma duk duniya ba yankan da yafi girma irin yankan dan adam ka fito da safa ka ga mutun a yanke kofar gidanka ka gani wannan tashin hankali ne ba gida je gara ana magana yanka mai girma an fanshe shi duk duniya ba abinda za a yanka hankali yanzu wasu awakin ma a mashin ake jero su an yanko to a yanko mutum hudu a ga wani dogo ne kafa shi na jan kwalta ha gani ai ana nan ya jawo kar kafin ya ja jibril daga sama ta bakwai ya miƙo hannu ya rike hannun fur sai aka sa rago to je kade haka aka dinga yi ka nemi labarin a tsakanin nan gurin ko babu shi dalilin wannan wa tarakana alai fil akirina muka bar kalmar yabo a kansa daga nan har duniya ta tashi duk wanda ka ji na sukan Ibrahim ba musulmi bane kawai to ga suka ta an ce zai rasa yadda zai alahira shi din ma salamun ala Ibrahima salamun ala Ibrahim kadhalika najzil muhsinin إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين dokurun kuskenan dan kasa wannan hanyar da ake wani yana cewa mu da ma gidanmu gidan ilimi muka sa ba alfarabi ba mu da ma da ilimin mu aka gamma a gidanmu an ce ni almajirin wane ne to a gidanmu ne kara to ko gaban annabi kai karatu ko annabi ne ya haife ka zaka iya lalacewa kuma ka biyo karshen ayat kaji sai ya ce wa basharnahu salamun ala ibrahim aminci ya tabbata ga ibrahim ba shi da tashin hankali a lahira kazalika ba ibrahim ba ma haka nan najazil musulina muke saka mutanen kirki innahu ibrahim min ibadinal mu'minina yana daga cikin bayinmu masu yadda da duk abin da muka ce karshen yadda da ya ce yanka danka ya ce to wa basharnahu bi ishaqa mun masa albashir da samun da ishaqa nabiyan annabi min salihin cikin mutanen kirki wa barakana alaihi mun zuba albarka akan sa iya albarka wa ala ishaqa ishaqa da ya biyo halinsa shi ma muka mai da shi annabi mun zama albarka a kansa wa min zuriyati ma sai dai matsalar kunganta daga cikin zuriyar su akwai muhsinin akwai na kirki wa zalimin akwai azzalimi li nafsihi azzalimi dama aka can ayata ce wa laqad atayna ala ibrahimal kitaba
والهكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه تو كوتي واي gidan naka me waye gidan naka da kake tutiyar cewa kun taso gidan malamai to gidan annaba ma an taso wani ya lalace baba alfari bane abu alfari ka roki Allah kawai ya shiryar da kai da zuriyar kawai shi yasa yace wa zalimun li nafsihi akwai mai cutar da kansa mubinin cutar ta fili kuma saboda haka a karatu ba nan gurin kana jin annabi ibrahim idan shiriya a hannunsa take zai cusawa mutun a zuciya zai yadda zuriyarsa ta taso bai cusa musu ba to kuma kai zaka zo ka ce magabata sun yi kokari yana kokarin da mutum zai iya shirye da kansa ba in dai za a samu shiriya nuhu ya bar dan sa haka ya ban matarsa munafika yace wala kad menene mananna ala musa ne wala kad mananna ala musa wa harun kai ko nayi wani wajen ne wa najaynahuma wa qawmahuma min al-karbil azim wa nasarnahum fa kanu hum al-ghalibin wa atainahum al-kitaba al-mustabin wa tarakna alayhima wa hadaynahum sirata al-mustaqim kaje cewa laqad mananna ala musa wa haruna ai da ma can mun yi baiwa ga musa da haruna to kun ga Musa nan shi ma fa haka aka ce da kun yi kansa a ranar kiyama ce ni da na make mutun ya mutu ni da ban san inda za ka kai ni ba kai ne fa baka san inda za ka ba wallahi wana jaina duk annabin nan sai sun nuna bai isa ba kana dawowa kan malaman sai su ce to an ba malam wane ce ta mutun 70 kuma ga annabi can kuma lahira wai kun yi kansa ya ce kai wannan karatu Allah ya sauke kai magana ce wai malamin ku da fasarawa kuke aiki da fasarawa wannan magabacin yi irin wannan fasarar kai Allah ya sauke yace wa ala Musa wa Haruna kai ku ba a ce amma baiwa ba fa sai dai kai hakuri yau ko ka rubuta kana neman sai ya shiga to ba a ce maka baiwa ba sai dai hakuri wana jena huma da Musa da Haruna wa qaumahuma da jama'ar da suka yi imani da su mun tsallakar da su min al-karbil azim daga bakin ciki mai girma wa nasarnahum mun taimaka musu bakanuhum al-galibin su suka yi rinjaye ashe duk wanda zaka rike ya taimake ka ɗan ku zo ya zagi annabi kowa ya bada goyen baya in Allah bai goya ma baya ba wallahi ka wulakanta sai yace to ga karatu jama'a wa atainahum al-kitaba da Musa da Haruna muka haɗe su a littafi ɗaya Allah wa atainahum al-kitabaini to ya annabi da annabi an ce ga littafi ɗaya balle ni da kai ba annabi a ciki ba dan annabi ba jikan annabi ba tattaba kunna annabi sai dai in guri yayi kuri Allah sa ƙara dan kofa da masu ba da sadaka ce to mun samu gashin annabi gashin nan a gida wannan karatu akwai abin Allah ya cika malaman fa sun yi karatu jama'a muna daga ciki wanda Allah ya azurta mu ga gashin manzo nan a cikin gida Allah ya muku baiwa saboda haka wani dan wani kowa ya sa hannu sun lamince mana bisa sharadi mu ma Allah ya lamince mana ga Qur'ani wa atainahum alkitabal mustabin mun hade su mun ba su littafi daya wanda ke cikakken bayani duk da kace dai na Allah ba bayani wa hadainahum sirata mun dunkule su mun kwatanta musu hanya kwaya daya kuma ga hanyoyin nan kai da yawa insha Allah masha Allah kamar kafar shanshani wayan an so soki qur'ani haka kawariji sukai haka suwaye sukai da sun ji aya fa shikenan kuma an sai rasa yadda za su daida ta kawarijawa haka sukai to aya fa na gaya ma ko ita ma kawarija ce wa hadainahum sirata littafi daya hanya daya ko kuma littafi ba iyaka hanyoyi ba iyaka ga kunan kuna ta fama ko rasa wanda za ku rike wa tarakana alaihim abai gagare ku ce maja kai wannan maja Allah ya sauke
وعدينا هو الكتاب المستبين وعدينا هو مسرات المستقيم علمنا كالشي وتركنا عليهما وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين كاجو قرآن بابا وإن واني لمن المرسلين بذاك جوبا بذاك شغبا ما باقوها أم كل وتركنا عليهما da Musa da Haruna mun ban musu kalmar yabo fil akhirin daga nan mutanen ƙarshe idan kaji wani ya soki Musa ya rasa yadda zai alahira ba mumini bane wannan mai suka haka wanda ya soki Ibrahim ba yadda zai alahira wannan mai sukan ba mumini bane shi dai Allah ya ce mumine dai mun ba kalmar yabo su yaba wa Musa su yaba wa menene Haruna kuma an je lahira ya ce ya rasa yadda zai yi kai jama'a inna kazalika mu dai ba masu badin salamun kun ji makaratin aminci ya tabbata akan Musa da Haruna wani gurin can akwai ta cewa maliku inna kazalika kai ne baka san aya ba mun je gurin ta wa inna kazalika najazil muhsinina mu kan haka muke sakawa mutanen kirki innahuma Musa da Haruna ko ku so ko ku kimin ibadin almu'minina suna daga cikin bayan mu masu yadda da duk hukuncin da muka yi kai kuma kokarin ka jayayya da hukuncin da Allah yi wa inna iliyasa annabi iliyasu lamin almursalina kun san wannan shine wani littafi da nake da shi azo aka ce to shi da ma cikin kuraye ya rayu ya kware kwana iliyasu to lokacin da Allah ya ce to mun mai da kai annabi tafi gari kai wa'azi to ya shigo gari ba magana sai kukan kura in yazo jama'a suka tare jawo he kowa ya gudu ga wadi kai kun tarwa zai babban wa'azi zai cinye ku yana na fara rubuce to ba baki cikin kura ya tashi wai kowa mai magana dan Allah dan annabi saboda kuma ganyayyaki yake ta ci haka to Allah ne fa kai ma nan gaba kana jiran taguwa ta zo ba ta yi maka wa'azi a karajar Allah mun dabbata min al'arba ba haka suka ce ba ta wuce dogo ka ji tsoron Allah ta tsaya da tozanta a saman ka gaba da harkar larabcin nan fa da ake so kan Qur'ani in suna yi bayan abin tausayin dole sai kai musu dariya to ai ga Qur'ani ya tabbatar wa aqmilna akrajna lahum dabbatan min al'ard tukallimuhum zata yi taimako yarfi ka ga hanyar fama ta kare ba gane ba to saboda kun ji annabi Iliya da kadu walita ga zaka labarin da yawa fa to ka zo an ce ga annabi na wazi ka zo ka je ma gurnanin kura ba dole ka tarwa tsaye ba to wannan ne ba zuwa wai larabci ne ba iya ba zo mu bude ma littafin ka karanta da kanka iz qala minene liqaumihi إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ أَتَدْعُونَ بَعْلًا وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ اللَّهُ رَبُّكُمْ وَرَبُّ آبَائِكُمْ الْأَوَّلِينَ wannan ita ce aya da zamu kwana aya ta 126 kenan cikin suratul safat shi yasa qur'ani duk inda aka taba fa to sai a hankali a hidin ba za a karanta shi ba laji sai to ai wa'azin ne akwai gugar zana duka ma wa'azi haka yake duka ma haka yake hannaka in gugar zanan ne Allah ka ce ne maka yanzu da aka ce aminci ya tabbata ga Ibrahim aka ce Ibrahim zai rasa yadda zai alahira wanda ya ce Ibrahim zai rasa yadda zai alahira ba ce zai amma gugar zana ba to kuma ka faɗa kaga dukan ba ka za amma ka tanga an goge zai ce wa inna iliyasa da minal mursalin ko baka so annabi iliyasu yana cikin waɗanda aka aiko kai kuma aka rashin sa malamin ka ba a aiko shi ba iz qala liqaumihi a lokacin to kaji fa mai kukan kura Allah ko mai Allah ko ce magana yayi wa jama'a ta sa cewa ala tattaquna ba kwa ji tsoron Allah ba duk laifin annabawan ba fa laifin su kenan in dai zaka ce wa mutane Allah a to ko ba za ku shirya ba atad'una ba'alan yanzu kwa je kuna ibada ga wani abin da zai iya yin aure ma mai haihuwa wa tazaruna ahsanal khaliqina zaka je zabo fasara haka qur'anin yace
watazaruna ahsana likalikina kuma ku yi watsi da wanda ya fi kowa iya halittar masu halitta Allah Allah aka yace anan ku yace ku bauta wa Allah rabbakum mahaliccin ku wa rabba aba ikumul awwalin kuma shine mai bada tarbiya ga iyayen ku na farko duk wanda bai yadda Allah zai bai tarbiya ba ya samu matsala Allah ka taimaka mana akan wannan littafi wannan kazafi da makirci da ƙarya da zage zage da barazana Allah ka sa kada ta samu bar wannan littafi naka wadanda basu gane wannan littafi ba da za su ji shawara su karanta Qur'ani su gani malaman nan da gaske suke yi bin Qur'ani tashin hankali ne nan za ka gano wallahi ƙarya suke yi amma ba karanta ba kullun su za ka rike nan su jefa ka nan in sun je sai su ce to a kuma nan gurin akwai matsala dawo nan gurin haka za su dinga yi maka kana dawa nan gurin ya ce to ai Ibn Taymiyyah ya ce kaza kana da aguru sai ka je ta dazuwa nake cewa ibnu tuwo ko dan ibnu tuwo ne ma dai ko ma dai waye ba mai ba dan miya ba ko ma dai waye ana tsugunar da kai nan sai wata ran an ce tashi daga nan ba nan bane idan ka je gare sai nan gurin fa ba nan gurin amma da ka zo qur'ani ka zauna kawai an gama qaulul haqqo ne kawai sai dan baka san ta kuma sai ka tafi ka batta shi yasa karatu na goban Allah da za a gabatar da shi a garin Bindawa cikin Bindawa din in Allah ya nufa akwai karatu a jagoran Qur'ani a gidan Saralla Hadirijiyar Zaki ana gayyata duk wanda Allah ya ba iko shi ma akwai karatu a gera gidan mai unguwa in Allah ya yarda ranar Alhamis kuma sannan kuma a ranar Alhamis din akwai daurin aure da wani karatun a kwana Jaba PRP kenan ko sannan akwai kuma masaffa da za a yi a nan masallacin mu nan jikin Premier ranar Juma'a in Allah da wanda yake da izu 60 ba ta ashar ba ya je a yi da shi sannan kuma insha Allahu Asabar ta sama akwai karatu a cikin binnin Katsina in Allah ya yarda waɗannan su ne karatuttuka a sati mai shigowa idan mai duka ya amince Assalamu alaikum wa rahmatullah Allah ka amsa mana dukkan addu'o'in mu Allah ka biya mana bukatun mu albarkacin alqur'ani Rabbana la taj'alna fitnatan lilqawmi zalimin wa najina bi rahmatika minal qawmi al-kafirin Rabbana jinni wa ahli mimma amalun to Rabbana jinni lilqawmi zalimin